Namare. وتعاونوا على البر والتقوى. نعم. فتن بلا تونو يا بدو. نعم. أما لا غير الحديث تنجر توني كلورو إذا استعنت كل من ينوري كل كبير من يفتعين بالله يا باشا حاجة جاهد بقى كتير. إنما نقول تكنا كل ما لا لما نقول ما أريا أريا ما اليوم أنا جل مثلا ينوني. نعم. غرنو تنو سنين أو بنا فيه. كمان دي غرنو ماني من الناين ماني سنين. bana bai shi na kuma yin duniya macin bayan dai san masu gari bana ma duk wani san ma lokacin kwallo suro kwallo kuri kogon a bana mai bana gare kurcin da kullum laye kurgonon yan zori hai yau anan shi ma gadi gadi sauro نعم حديث موضوع فلان الإمام السيوطي ما نجده نعم ما أنا أدا شوده هذا مدعي التصوف أمس بدين زين فلان المنانو نعم شيء إمام السيوطي فلان السوفي شاف ودنا المبارو نعم أم حديث كتوية ستنجد أملا سيسوفي سيندو سيسوفي كيمالو نعم dai alaman na mara sai musulman sai do sai musulmi biyu are nam are nam are nam dai ai su biya mana da nam nam amma la su biya kuma amma la shi Ibrahim mai kirawo sai kirawo ma shi Ibrahim mai sura ne nam mare ala ya dan dai are dai sai ya mana mu sai nam mare yo kuma amma da Ibrahim da yo are shi ma na da Imam Suyuti a wurin do nam wanya su bi sha ko dana ma ba nam ka gausu kuma ya batinin ma kuma an da yin gurin ma su da mai su ala ya sani ma tare da ne alhawi imam su yi ne fatawa da wani kala a fatwa su abuwa su autar su ne kala da bayan na kan ba nan bare su bi sha ko na da ba nan lardin misra ya zaman lardin malam dai zahir rasulu kitulurin luko indin wa nabiya musko da musko rolle wa ce gundunar shunya ba nam shukuru hadisi rojin na shirin tuskatiyya nabi shawar jaro rojin sai ji jarin kurubiya nam mabulkin ilmu tulul lantilalan kalamai ba namare nun yi rolon san maso su bila majzub ne namare ba ne wutuwar da wa kun taru ala anya bara zubul dinare kuro bara dukkan zane saulan ilmu al dukiyo duko nam yo kam su bi ma shiro ko tindar ma tori su bi dan garo kudu namare jiwon gani man ba namare su bi dan garo ni ma namare ita duwa ko zan jure man su ke su bi sun garra ko ba nam shin gozu tawka kan da tare sa'ad ibn abi waqqas bin azuna kama su bi sa'ad ya kam su bi kam su bi ran fi bai nam suna duk su ka namare yene husnul muhadara tadawu nam malmanza tawanza am bai nan da tarbiya turna amro ko da kana duk su biyan kalci imam su yi su bin ya kan bai kariya mu'amala ta ne namare la ilaha su illallah bin ya kan bai imam su yi mu'amala ta ne nam yo ya su ga bare imam su yi ya wanda da biyan su bi personal nan aw shimi mana ne nam mana ne sharhan biya ne tsanewi bare azur kursi namare show bandana wurin tunano zai ta shuruwa ta nufin jiya sunan yadda shara'a da shari'a da shiro a nematin da
kamfan da tuna ya shuru da duniya Nam. idan da kuma janiya muslim Namare. amma ada idin buron no nan gono wolno kan ne wurin ga wando ya cido yayi Nam. kada diwu sa tambo yayi Nam. badare dade Namare. ba kure da diri kado wolno ma Nam. ba kamu nan duro watuna Nam. nafsi idda ya hatu kwanda tayar walte Namare. shi tudu ma da kwariye cira shiro kadam da kalafi tiranya da yawan dukkan dunan caman ya ba Namare. Nam. caman ya ba Namare. yo hadi kama wahala dan ya Namare. da ikra ko ke turo kuron di mane kalam ne kuru ya la ya ndi ya la ya san di shimal da ile da shara siriya shara yiro lokaci Namare. kada shi ma duwal ke kuma da labda ya da tor bana siriya ne duruwa nan Namare. am gudun hijira ya kamuwa isa Nam. nanan sanan kawo Nam. kamu tuye maru nuni Namare. kwanzirin daran maru nufi Namare. shi ne kiran dire kwanzirin caman garan da kawo Nam. a kurman kwabire surna kwanya wato Namare. da yi biyan nan kwatumo kota samai nafsa ta tambin ma da wani am samai Namare. ajin doro hangal da tibiya Nam. jiriman kam kamar jiro halaltin bari Namare. yon gonjiro shada ha shada gudun hijiran karuganya Namare. gudun hijiran karunan kadro ba shubha gane Namare. au kam kwa wujin au kan sai kana idan wujin Namare. au shikran dira kwanda burwan tiran ya kai Namare. da yi shi sau ade shana lubin su sunan karo da yi kamuruman yana biya da ito roma kuma mara yi gunun man jiya ya kama ni mai fila ba lamanu da yaro ka ta zai da nufin suna Namare. wanda yi maburan dibal suna ya fila mai Nam. fitina don yi sai filan zare sai yana da fitina sai ya su do Nam. fan zakon zaki sana kumbun godoye lando ambatai Namare. fitina shi ma wallahi kumbun godo za su yi ariye fitina ne Nam. shi ma kan bayyo fitina ya kamata da nan zai ariye Namare. no zan yawa Namare. ثانية واحدة لتبطل أعمال 70 سنة Nam. كنتنا فلتندوسا فتلو لدي بارك Nam. Namare. يو أين الكرمي سايسون كنتنا مدارا كموا دابو لا حول ولا قوة إلا بالله. Namare. نيرو كلينا أريد أقول لك أن كم كوي أقول بيا ها كشرو بلا لا أقول بكرو برني أقول Namare. Namare. أين Namare. كم أقول لك إنسان كنتنا كاودي Namare. sai yanzu wanda kwanza ya kula da tsakanin jekirwa Namare. da so sana kutwe wani nono ma da yin kama mu Namare. Namare. Nam. Nam. ila ka Nam. Namare. ya ta masa da biskete Nam. an yi kana man an yan zai wata a wata zai wata to ya da so a wata so a je kanta ka shaibi Namare. la yanzu da shi ke gurwa Namgai. Nam. ya kam garama mu da biya dai so sai ina karamin yana dai kam ro kan mun da kire kada ne mu da marani da ji kalam rani da ajin rani Nam. Namare. ayyan mu لا حول ولا قوة. أولا ما بنقول كذا بومبكش لا نمي Namare. Nam. أو أولا ما كاردان يجي لا نمي Namare. أي ثمار ما شافوا Nam. نقول شيء أيون ما بقى ونيجي ما بيا أيون نقولنا Namare. أما نقول شيء كترة يقوم ما كلام أيه إن من أزواجكم وأولادكم عدو لكم تجمع سؤال من يعيش Namare. يا ترى كذا يجمع كذا Nam. Namare. ليرة وجد بنيسور ما أوانزار مركبة تريها أوانزار سلطان نفسنا لو زاينا في مركبة الكارية من Nam. أين لهذا أولي وجودها مركبة الكردان والجوكو كل شراوشة كذا لا يروم ودوا في مركبة الدنيا كاري كيان Nam. كذا يا كريدي يا يومي كذا بني هجران بيسو بنو Namare. دو دي كذا بنو بنانو Nam. كذا kamu ya kurun sana to nan nan sulmai kun kamu kamar mai san ya zanan zai to waje Namare. jila wanda hangal da duniya masu Namare. da yi a wani da ya shi ma da biyar na suri Nam. shi ma kala wani yana kashe da mai shi ma suri Nam.
aha kalam ni me galtin ba Nam. adin ni me tuwen ba Namare. kam tie kam mun ba Nam. daw kam ma yero gam ba Nam. kuru sai su kan ga yi tuwa Nam. yi kuna nam gumal ya Nam. kuna Namare. yi kuna ro nam gumal Nam. yo ar da kira kan da yo an tima adin ya ruwi Namare. kam turiye adin ga yo duro kam mun ma ko dai ba da kai ne yi kran Nam. wore gonye hakkin duro ga yi Namare. ni gonum hakkin duro ga ba da maka san man man ndila da gonum ba ai Nam. Namare. ni ba ni ba sai da Nam. hakkin duro ga ba da ko shi ka tsana ne ka san ma hakkin ne bugarin gumba she hakkin duro ma ku wani wani ko biya shi ni ku shi kwa mai Namare. kaliya a atti man kiliwan gonum wani Nam. sai ji wallahi ya kalani ne La hawla wala quwwata. yo an ga jiwal nashi chaman dawr takam da jiwal here da gade Nam. shahawa da shi sai tanne zaidi Namare. wani shirin yartoyi Nam. adin dole wani abisa kwazina Nam. man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj fa innahu ahsanu lil-farji Nam. wa ghaddu lil-basar wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija' alayhi wa sallallahu Namare. ala adin jasidu Amin. kama alhamdu shi tun da yau Amin ya rabbi. ala man ya Amin. Amin. Amin ya rabbi. Amin. Ginani ne. Amin. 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 Jangan lupa ya, jawab.